iya wasa, iya wasa, ban iya wasa ba. Iya wasa, iya wani ban iya wasa, ban iya wasa ba. Malam kare da kare na ni, ban iya roko ba. Malam kare da ka kushe ni, ban maka sane ba. Malam kare da ka yarfa ni, bani bara kuma bani faɗa waka na rike kullum. Fatan kairi in kai mini kai wa kanka, in kai zagi ko jifa a garin kai wa kanka. Kar kai zagin kar kai jifar kar kai malam bar aikin banza. Don me ina kan aiki na waka na rike ne ban gaya ba. Ina son aiki na wasu na da faɗi wai ba zan kai ba. Na san darajar kai na wasan zagi rai ba zai so ba. Sannan kai aikin ka ina wa ba zai zama dole fi ba. Ka cuce ni, ka hince ni, ka neme ni, ka neme ni. Allah na, Allah na.